kukan kare nake so kare ni yana rashin mutunci bari an baka shawara ba mai daura an ba baya ajiye kare guda daya yana ajiye kariya ne da kare mace da namiji saboda ajiye macen kariya lokacin barbara ana tara karnuka ana bakin karnuka suna zuwa bila adada to ni ka sa dole na kukan kare kukan kukan kare akwai aiki dole na to idan kare ya kuka kariya za ta ansa saboda a gane akwai karnuka a kuwa idan kare ya kuka kariya za ta ansa to ina kenan ba ka kuka to ya zan kukan kare za ka a'a to ba dole ba dole na ina ni na aure a kaina to ni da kana ce na kaza kai kenan ni aka za a'a ni za ka ce ma kaza ni ban ce miki kaza ba ko ce kuma da kake so kai mun ce kaza ba dake ba mai zakara ba da kaza kuma sai da ni ka ce ma kaza ko to Allah ka kama da agaji amin an kira sallah gadi ya waye to wala gadi ya waye ya yi sauya mun yawa da kafa to yanzu ka san me ke so gare ka a'a akuya amin kuka akuya ne ke so haƙiya wai ka ga mutum an mai da shi akwai ta ni ba shanu ba ni ba tinkiya ba Sai ka ni yi. ba akuya ba ni ba sai kai na ga maka akuya kai ko ka ci duka gidan gari a'a to kai kana ta faru kana so in baka ko sai kai ni ba da bukatar da abinci ne wanda zan ci shinkafa ne to za a samu za a samu in kai abin da na saka in kai abin da na saka wai mutum na gidansa amma yana mola abinci a gida gaskiya kai rayuwa me kai bai ala kai haka ke kuka a'a bai ala ne ba kashe Haka ake kuka. ne ba kashe ne zaki ba kamata ya da salamu alaikum salamu alaikum alaikum salam ka dan ya baka izini tukunna dan iya wa alaikum salam ki bari mana ka salamu alaikum wa ka dan jira tukunna yo wanda wanda ba Allah ai ki kika sani ko bashi salamu alaikum wa alaikum salam ya ba rana ina ta sallama ha ina kofar gida na tafi nake ji a ai na gani na ji Allah ya kiyaye kai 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 a kai ko gida na zo ne ina jin ka mana a gidan na saboda abin nan da ake yi gidan ma ba na wani oh ana kana ba kai shuru ci gaba da magana kina ji ko ina jin ka abin da ya kawo ni wannan abin da kike yi ba abu mai kyau bane ba domin ki sani ba mijinki da kike gani to aljanna ki tana kafa mijinki idan ya riga ya take ta babu inda za ki rana gobe kiyama wuta direct to bari in gaya miki gaskiya wannan abin da kike yi bai kamata ba mijinki shine abin girmamawa a wajenki ba shi bane abin wulakantawa ko ba haka ba saboda haka yanzu nan da kin mutu a wannan yanayi da kike ciki wuta direct ba wani birki saboda haka wannan abin da kike yi ba ki kyauta ba mijinki shine yake da ikon ki ba ke mace yake da ikon shi amma duk da haka abin da nake so da ke wannan abun a bari a daina duk da dai shine ya riga ya roƙo wa kanshi kuma Allah ya ba ka gani dama abin da nake gaya maka kai kake ta gaya mana Allah ya baka mace kowace iri ce Allah ya baka kuma mace kowace iri ne to ga irin wanda Allah ya baka ka ga irin wanda Allah ya baka to kai ma wannan ya ishe ka darasi saboda haka duk abin da zaka roƙa wajen ubangiji ka roƙi mai kyau kar ka ce kowane iri don kowane iri ya zo ya zaka da shi to saboda haka kuma bilaki ya haƙuri a daina la idan da kuma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shehu dan koli to kanka ba sako ba